Assalamu alaikum. Sunana Gambo. Duk ne lakabin suna Gambo wani lokacin har ma ya fita gwaye-gwaye. Ina a garin Karmami, Gabasawa Local Government. A har kullum ina gaisuwa ta ban girma da jinjina ga Excellency ya zagato gwamna Abba Kabir Yusuf. Allah shi ne da zamani. Ya fifita wannan cibiya ta Al-Mubaraka a halin yanzu ta yi fice a ɓangaren ba da maganin HIV har ma a sha'awarki mai cutar kariya, ma'ana cutar sikila. Wannan maganin shi ne ya dace da shi, da yardar Allah in har mai larura ya amfani da shi ko yaro ko babba, maganin yana korar cutar da gaggawa cikin hanzari da yardar Allah. Wa'annan cututtuka Dr. Gambo ya faɗa har yanzu wannan cibiya tana bayar da magunguna na magance irin waɗannan cututtukan da suke damu ku da izinin Allah. Babu wata hujja ko dalili da mutumin da zai iya tabbatarwa da kansa ba zai magani. Domin faƙad ta dawon Nabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallama da kansa yayi magani. Kuma ya bayar da magani da kansa. Saboda ka baka da hujja ko dalili kana da ciwo ka ce ba za ka sha magani irin na ganyayyaki da sassake-sassake ba. Babu hujja ko dalili da mutumin da zai ce idan ka ba shi ayar alkur'ani a rubuce ko ka karanta masa ayar alkur'ani ko ka haɗa masa da wani ganye ko sassaƙe ka ba shi don maganin ciwonsa ya ce ba zai ba da ko kowo ba a ciki. Don haka daidai ne mutum ya baka maganin gargajiya, ya baka kowane irin ganye, ya baka kowane irin haɗi da zai yi na ganye tare da aya alkur'ani kuma ka biya shi. Wannan ya yi daidai. Hasali ma dai ƙarya ce, zamba ce, cuta ce a ce mutum ya ɗauki magani ya baka ba tare da ko sisin kwabo ba. Babba adres ɗinmu yana garin Karmami, jihar Kano, ƙaramar hukumar Gabasawa. Mazauna garin Gombe muna nan a cikin garin Billiri. Unguwar Fushiya muna aiki duk ranar Juma'a da Asabar. Idan aka je jihar Borno, Muna a Gwange layin tanki gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da Talata. A garin Kano muna unguwar Rimin Auzunawa gidan Maryam. A Abuja kuma muna Area 1 Afo cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar. Mazauna ƙasar Chad muna garin Jammaina unguwar Gasi daidai a Sambo. Waɗanda suke kawacan ƙasar Ghana muna nan a garin Kumasi daidai roundabout na transformer. Masu neman mu idan buƙatar hakan ta tashi muna amfani da lambar waya kamar haka.